dai lesbian ne ni ban hana kowace ta je ta abinci ba amma ni dai kar wacce ta taho ni da haka saboda billahi lazi zan yanka ta ko mace ta yadda ko kace yadda na rantse da tsarkin mulkin Allah di yanda nake da ke kika ci goni tunda kun saba in mutun yayi bacci ko kaza ku dinka sace mai kirjinta ko wani abu wallahi sai na yanka mace wallahi sai na tabe miki kai na rantse da girman Allah ni dai ba ruwa na da kowace ko ga za ku iya kalidi na fiya abada ko ga za ku iya amma ni dai billahi allazi haramin alaikum har abada na rantse da girman Allah ba abin da ya dame ni da ku ba duka babu zaki babu kuma kace na ce ko wani kaza amma fa duk wacce ta ƙara shigo ni da harkar lesbian wallahi sai na ci uwarta wallahi sai na ci uwarta wallahi sai na ci uwarta kun ji dai na rantse duk tumban da ma rainin hankali an gama rena mutane hankali duniya da lahira wai mace tai wanka ki wanka ku shiga cikin bargo ku ja ku rufe ku dinka tattaba juna tsinannu ka a jikina ba abin da ya dame ni ku je ku yi abin ku babu ruwa na a gaba na ne dai ka ruwa bata isa ta yi ba ɗaya kenan sannan da ni ne ka ruwa bata isa ta yi ba amma ta yi umma ta gaida ashaga duniya nan wanda bai zo ba ma diran ta yake yi a cikin tsummo kare muka zo muna wan an ban san inda zamu ba yanzu kuma ga mu muke wanke kanmu da kanmu har mu ne wa wasu inda a ce rayuwa ce mana da kyau yanda muke so mai bi da yanzu ma da ƴaƴan mu ragaje ta ko ina a gaban mu to dan haka ni dai yawa ni dan namiji aka halicce ni dan namiji na duro duniya kamar yanda babana da babata mace da namiji ne suka samar da ni ma ina so in samar da wasu a matsayina na mace da namiji ba dan mace ba yawa ka wacce ta kuma yin magana in ni in kun ga ba ma ku dare magana sai me masu mawa ne ku ko kuna janye arziki baranta na kusa mutun talauci ko wani aljanna ko menene ku fita daga sabgata ta matse muku ni na fitin dadi a haka ma tsinuwa ce da kullo mun masifu iri dama kun riga kun saba kuma ni kuma ko me za a billahi lazi sai na faɗi gaskiya renin hankali ne lesbian